zama daren, gwamna dan modi, zama daren, kai malam dan modi, zama daren, gaba mu je dan modi. zama daren. Yawa, hai! Kai ku bani kiɗa da salo in wake mai al'umma. Zama daren, Executive gwamna gaba dai mun san akwai ka da himma. zama daren, Ja mu je gwamna dan modi mai kyan ka zai yi nadama. zama daren, Malamin mu daban ne mai takama da ikon Allah. zama daren, Kai ka bar su da bokaye gwamna ka rike la haula. Suna ji ana malam malam amma sun kasa fahimta. Kullum yana aiki aiki a jigawa yayi bajinta. Dan san bane bai waka ga wakar kana da hukuta. zama daren, Game da dan modi zama daren, wasu sai dai tani. zama daren, Wancan sun fadi Zama daren. nan ma sai sun fadi. Zama daren. Ilmanuriya ta nuna da ka tashi sai sun zauna. Zama daren. Zuwan gwamna mun an gona Zama yanzu a jigawa sai dai murna. Zama Ba su daren. kan mu nan ɗan gatin. Zama daren. Shi ya ce ya ɗauko katin. Zama daren. Na daidai zaitin. Zama daren. Tambari na babban fatin. zama daren, APC ba a canje. Zama daren. Dan mu da mun ɗau caji. Zama daren. Burin su wai a yi canji. Zama daren. Ga jigawa ba mu da canji. Zama daren. Musulmani inuwa dutse. Zama daren. Alfaharin kiyawa da dutse. Zama Shi daren. ya ce a dauko waka. Zama daren. Kyan damuna a yi shuka. Zama Kuma daren. ga dubutin mu na gwamna. Zama daren. Injiniyan mu Aminu. Zama daren. Yardaje dan Usmanu. Zama Kuma daren. ga sakon Usmanu. Zama daren. Makiyalle manya shirya. Zama daren. Gwamna mu je tarayya. Zama daren. Gerawa amma ya shirya. Zama daren. Alhaji Isa ya dau hanya. Zama Ga daren. kwamishina na information. Zama daren. Alhaji Sagiru ba shi da tension. Zama Chief daren. of staff akwai direction. Sannata Mustapha mai motion. Zama daren. Kwamishina yana kan tsari. Zama daren. Isa tabo alheri. zama daren, Gaban boy commander. zama daren, Shi ya saka su saranda. Zama daren. Musa majiya na asanya. Zama daren. Gaban abu to ya shirya. Zama daren. Mun san juyi sai taya. Zama Ga daren. mai zamani baraya. zama daren, Dakta Suwai bagwana ce. Zama daren. Farfesa ita daban ce. Zama daren. Ga ɗanki Salisu Sika. Zama daren. Taron zuma sai saka. Zama Ga daren. dadirin gyaulan kirki. Zama daren. Gwamna yana mamaki. Zama Ga MC na gwamna nan. Sunusu Usainu Madobi SA. Honorable Jibril ya mukale. Mai kula da kayan maganar gwamnan jigawa. zama daren, Dan waɗe ne gwamna jigawa. Da ke gero mai hana tsaya. Makara matara jigawa. Hadari kana musu tsawa. Shago na wushin hana tsaya. Kai ne zaɓin mu jigawa. Kai ne ka gyara jigawa. Umar na madi da baiwa. Ya san mane mai waka ne maka tambura babana. Aya gwamna da mu da zama daren. wanda sau biyu za ka yi dan kwarai, Aikin da kake mana dan wadda mun ji daɗi za mu yi ramuwa. gwamna dan wanda zama daren, Wadda zo biyu za ka yi dan kwarai. aikin da kake mana dan wanda mun ji daɗi za mu yi Na ramuwa. ce gwamna dan wadda zama daram daram dam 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 zama daram. Aikin da kake mana dan wadda mun ji daɗi za mu yi ramuwa. Gwamna dan wanda zama Na daren, ce wadda zo biyu za ka yi dan kwarai. aikin da kake mana dan wanda mun ji daɗi za mu yi ramuwa. A sai malam dan wadda. Zama daren, Jagora dan wadda. zama daren, Mai aiki dan wadda. zama daren, Kowa na dan wadda. Zama Ku tafa mutanen gwamna. zama daren, Ina masoyan gwamna. Zama daren. Na hannun daman gwamna. Zama Ku zo ga mawakin gwamna. Zama daren. Idan san ba ko in zauna. Ku sa harwar in dana. zama daren, Gaba dai gwamna. zama daren, Mai haƙuri gwamna. zama daren, Mai jimiri gwamna. zama daren, Mai jama'a gwamna. zama daren, Mai kuri'a gwamna. Zama daren. Baya makara gwamna. Zama daren. Baya tabara gwamna. zama daren, Ja mu je dan moli zama daram. Zama daram. Zama daram. Zama daram. Daram dam dam. Zama daram. Hudu zo biyu za ka yi dan kwarai. aikin da kake mana dan wanda mun ji daɗi za mu yi ramuwa. Allah masanin gaibu a gurin ka muke nema ba a wannan ba. Gwamna dan wanda zama daren, Shi ya samu ka ce Allah shi ke iya kuma ya ko ba a farga ba. wanda sau biyu za ka yi dan kwarai, Da mallan nan maliya lau a nuna dama bai dau hagu ba. gwamna dan wanda zama daren, Ya yi imani ya yi tawassali ga annabi ba zai kuna ba. gwamna dan wanda zama daren, Wadda zo biyu za ka yi dan kwarai. aikin da kake mana dan wanda mun ji daɗi za mu yi ramuwa. Tattabara tara kwai tara in za mu je gari tara za mu ga yan uwa. Gwamna dan wanda
da zama da duk wata lokal gwamnati